saurare da fatan kun waye gari lafiya a cikin shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijiyar 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa ɗan takarar shugabancin Amurka Joe Biden ya zargi shugaba Trump da ƙoƙarin amfani da ƙarfin soji akan al'ummar ƙasar da ke zanga-zanga kan kisar wani baƙar fata. To yayin da aka shiga rana ta 7 na wannan zanga-zanga a kewayen biranen Amurka, shin kowane yanayi aka wayi gari yau? To a yanzu halin da ake ciki, gwamnoni da masu unguwanni da shugabannin ƙananan hukumomi sun kalubalanci watan cuɗanya da aka yi na wannan zanga-zanga da ana horo kila a koma gidan jiya. To idan muka je Najeriya kuma gwamnatin kasar ce ta bada uzurinta kan dalilan jinkirta buɗe makarantu duk da cewa an shiga zango na biyu na sassauta dokar kulle a faɗin ƙasar yau Talata. Shi kwatsun gwamnan jihar Imo kuma sanata a yanzu Rochas Okorocha ya soki gwamnonin Arewa kan hana almajiranci tare da jan hankulansu kan wasu daga cikin abubuwan da ya ce almajiran sun fi bukata. Yaran nan a sa su a makaranta, a taimake su, a ba su sana'a, a ba su aikin yi, a ba su abinci. Wa ma san wanda zai zo ma shugaban kasa gobe? Yawanci manyan mu fa sun taba harkan almajiranci. Da ma wasu rahotannin sai na karanto muku cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Saniya Abdulmomin. Dan takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrats Joe Biden ya zargi shugaba Trump da amfani da karfin soji akan al'ummar kasar. Mr. Biden ya zargi Mr. Trump da sa a harba hayaki mai sa hawaye akan masu zanga-zangar lumana. Kafin wannan lokaci a hango Mr. Trump da wasu manyan jami'ai sun fito wajen fadar White House suna tattakawa. Bayan 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da karfi wajen tarwatsa gungun masu bore daga titunan kusa da fadar. A wani yanayi na nuna kwarin gwiwarsa, shugaba Trump ya tsaya gaban wani coci rike da littafin Bible, sannan ya yi barazanar amfani da sojoji wajen dakile tarzomar da masu zanga-zanga ya ce ke haifarwa kan mutuwar bakar fata George Floyd. His speech, he is simply trying to stress his main argument, and that is that places have been destroyed. Wakilin BBC kenan yake cewa shugaban yana kokarin kare kansa kan matakan da yake dauka, inda yake nuna cewa an lalata wurare da dama. Wasu kuma daga cikin masu zanga-zangar na kaiwa mutanen da basu ji ba basu gani ba hari. To a nan ma an samu kazamin yamutsi a birnin New York, inda barayi suka rika fasa shaguna a Manhattan kafin dokar hana fita ta dare ta soma aiki. Gwamnan jihar Andrew Cuomo ya ce dokar hana fita ta zama dole domin hana rikici da lalata dukiya. Gwamnan ya ce taruwar da masu zanga-zangar suka yi a wuri guda na iya sake ta'azzara yaduwar cutar corona. Kafin wannan lokaci shi ma shugaba Trump ya ce za a tilasta dokar hana fita a birnin Washington cikin tsauraran matakai. Ya kamata dokar ta soma aiki daga karfe 11 agogon kasar, sai da magajin birnin ya buƙaci a soma aiki da dokar daga karfe 7 na yamma. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta jagoranci wani taron haɗin gwiwa da zai ƙaddamar da asusun tarawa Yemen tallafi, ƙasar da ke fuskantar barazanar durƙushewar shirin tallafin da take samu mafi girma a duniya, yayin da take ƙoƙarin daƙile yaɗuwar annobar coronavirus. Taron da za a gudanar ta intanet daga birnin Riyadh na Saudiya, Sakatare Janar na Majalisar Antonio Guterres zai buƙaci a samarwa ƙasar tallafin dala biliyan 2 da miliyan 4. The UN's humanitarian coordinator in Yemen, Lise Grande, told me their operation was now at Wakiliyar BBC ta ce shugabar jin kai na majalisar a Yemen, Lise Grande, ta shaida mata cewa ayyukansu a kasar na gab da rushewa saboda karancin kuɗi. Yanzu haka an dakatar da biyan ma'aikatan lafiya 10,000 albashinsu. To kuna shan waɗannan labaran duniyar kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin kasashen ƙetare a Yemen ta ce masanin kimiyyar ta da aka garkame a Amurka na hanyar komawa gida. Cyril Asgari, wanda farfesa ne a fannin fasaha daga Tehran, a shekara ta 2016 Amurka ta same shi da laifi bayan ta tuhume shi da kokarin sace wasu bayanan binciken sirri a jami'ar Cleveland da ke Ohio. A cikin watan Nuwamban bara kotu ta wanke Mr. Asgari daga zarge-zargen da ake masa.
To a yau Talata kungiyar tarayyar Turai da Birtaniya za su soma tattaunawar ƙarshe akan yarjejeniyar kasuwanci. Akwai yiwuwar ba za a samu wani ci gaba na a zo a gani ba akan muhimman batutuwa. Sai dai ana da kyakkyawan fata kan tattaunawar da Prime Minister Boris Johnson da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za su yi nan gaba a cikin wannan wata na Yuni. Wannan shine damar da bangarorin biyu ke da ita na yanke shawarar tsawaita tattaunawa har bayan karshen shekara a dokance. Gwamnatin Birtaniya dai ta sha nana da cewa ba za ta tsawaita ko sauya matsayarta ba. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Mu soma rahotannin namu ne daga Amurka inda shugaba Trump na Amurka ya barazanar aikewa da sojoji domin tarwatsa masu zanga-zanga akan kisa da 'yan sanda suka wani bakar fata a Minneapolis na kasar. Mr. Trump ya ce idan har biranen kasar sun gaza shawo kan zanga-zangar da kuma kare al'ummarsu, to zai tura sojoji su shawo kan matsalar. Gadi Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta hada mana akan wannan batu. Kisan da aka yi wa George Floyd ɗan kimanin shekara 46 a makon da ya wuce shine haifar da wannan zanga-zanga a sassan ƙasar ta Amurka. Tuni dai manyan biranen ƙasar suka sanya dokar takaita zirga-zirga a yayin da aka shiga rana ta 7 da fara wannan zanga-zanga. To sai dai kuma duk da wannan doka da aka sanya, ana kyautata zaton masu zanga-zangar za su ci gaba da yi. Kisan bakin fatar wanda a cikin wani hoton bidiyo aka nuna yadda wani dan sanda ya tsare shi, daga nan kuma sai ya durkusa ya sanya gwiwoyinsa na kafa akan wuyansa har sai da mutumin ya fara shaida masa cewa baya iya numfashi amma bai daga shi ba. Yanzu haka ana zargin dan sandan da laifin kisa kuma zai bayyana gaban kuliya a mako mai zuwa. Kazalika an sallami wasu jami'an 'yan sanda 3 daga aiki waɗanda ake zargi suna da hannu a wannan kisa. A jiya ne sakamakon gwajin da aka yi wa gawar bakin fatar ya nuna cewa kashe shi aka yi. Mazauna birnin New York dai sun yi watsi da dokar takaita zirga-zirgar su inda suka fito titi suka ci gaba da zanga-zangar su. Wannan ya sa gwamnan jihar Andrew Cuomo ya ce akwai masu zanga-zanga da suke fakewa da ita amma kuma suna abubuwan da bai dace ba kamar fasa shaguna suna sata. Kusan dai za a iya cewa masu zanga-zanga sun bijirwa dokar takaita zirga-zirgar a kusan biranen kasar. Su da waɗannan masu zanga-zanga suna neman a yi wa Mr. Floyd adalci akan kisan kiyashin da ɗan sandan ya yi masa. Ma'ana a hukunta shi akan laifin da ya aikata. Kazalika masu zanga-zangar sun yi watsi da batun dokar bayar da tazara kasancewar ana cikin yanayi na annobar cutar corona a kasar da ma duniya baki daya, abin da ke sanya fargaba a cikin zukatan masu fada a na kasar saboda gudun kada annobar ta sake dawowa sabuwa bayan kasar ta sha fama ko da yake har yanzu tana fama da cutar. An gaida Sharifiya. To 'yan sanda a Amurka sun yi taho gama da masu zanga-zanga a biranen Atlanta da Philadelphia da San Diego da Los Angeles tare da harba musu hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa su. Domin jin halin da ake ciki bayan wayewar garin yau, ɗazuna tattauna da Ibrahim Garba Ahmad, wani mazaunin birnin New York ɗin, inda na soma da tambayarsa halin da ake ciki a New York. To a gaskiya ba tarzoma ba tashin hankali. Harabar da aka ba da dama a ji a yi wannan zanga-zangan na lumana nan ne aka kebancewa masu yi za su bari gidajensu da unguwanninsu ta wannan wajen. Kuma tun gari dai kowa lafiya sai dai mutane da kuma nuna rashin yardansu da abubuwan da suka faru. An ga yadda zanga-zangar ta kasance a wasu birane, kamar ko kana da labari dangane da halin da irin waɗannan birane ke ciki a yau din na wayewar gari? Sauran biranen saboda yadda abin ya faru daga ranar farko zuwa na biyu zuwa na uku ya kasance an hada shi da watan ta'addanci, to a sakamakon haka sai ya rage wa zanga-zangar watan tasiri da kuma watan samun karbuwa ta wata hanya daban, saboda mutane wayanda suke kukan cewa ga damuwarsu kuma sai su bige da yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba, wanda a hukumance ba bai tsari ba. Shugabannin ƙananan hukumomi sun fito sun yi magana da gwamnoninsu sun nuna rashin yarda da yadda abin ya kasance, amma dai zanga-zanga shi sahihi ne a yi shi, sai canzawa zanga-zangan fuska gaba daya. To kamar yaya wannan zanga-zanga ta shafi kokarin da ita gwamnatin Amurka ke yi na shawo kan annobar coronavirus? To gaskiya akwai babban kalubale a ciki. Duk irin kokarin da aka yi na killace mutane cikin gida su koyi tsari wanda gwamnati take so, ko da bayan ta bude hanya mutane su kasance sun saba da shi ya zama musu jiki, to sai kuma da kuma yunkurin misali kamar dai
jihohin Amurka da yawa ina kyauta zaton nan da sati ɗaya zuwa biyu da yawa za su buɗe su sakar wa mutane ragama da ya shafi wajen business da makamantansu. To a yanzu halin da ake ciki gwamnoni da masu unguwanni da shugabannin ƙananan hukumomi sun kalubalanci watan cuɗanya da aka yi na wannan zanga-zanga da ana horo kila a koma gidan jiya. Su shugabannin sun yi magana kamar akwai yiwuwar kokarin da ake na ɗage dokar ko kuma sassauta dokar a wasu yankuna ɗan jinkirta kenan? Da yake yanzu ne abun aka ga watan wani irin tasiri zai yi, to a bisa lissafi na hange sun koka ne. To kokawar mu san sakamakon da zai fito ba a cikin wannan satin ko kuma wannan musan me zai fito ba. Ibrahim Garba Ahmad wani mazaunin birnin New York na Amurka. To daga batun zanga-zanga sai na yaƙi da annoba. Kwamitin yaƙi da cutar corona a Najeriya ya bayyana cewa an shiga zango na biyu na sassauta dokar kulle a ƙasar inda ya amince a buɗe wuraren ibada har na tsawon mako 4. Kwamitin ya kuma ce za a koma zirga-zirgar jiragen sama ta cikin gida, sai dai ya ce kawo yanzu makarantu za su ci gaba da kasancewa a rufe. Usman Minjibir ya tattauna da Dr. Sani Aliyu, babban jami'i a kwamitin shugaban ƙasa kan annobar corona, ga kuma abin da ya shaida masa. Kafi wato dokar hana fitar dare da aka saka yanzu mai da ita daga karfe 10 na dare zuwa karfe 4 na asuba. Banda haka Najeriya ko kwa gaba ɗaya Najeriya. Kamar jihar Kano fa? Jihar Kano mun daga yau talata biyu ga watan Yuni sauke nauyin wannan abin da ake kira lockdown, wato dokar hana fita gaba ɗaya, amma dokar dare za ta ci gaba. Su ma karfe 10 kenan. Su ma karfe 10. Kuma banda haka kamar shiga jihohi, wato tafiye-tafiye tsakanin jihohi har yanzu dai mun hana, sai dai idan ana ɗauke da kaya kamar kayan sayarwa, kayan noma da sauransu, wannan za a kyale mutane su shiga daga jiha zuwa jiha. Amma in ba haka ba sai dai in tafiyar ta kasance dole, kamar tafiyar rashin lafiya ko kuma wani larura. To kamar wuraren ibada fa? Wuraren ibada a nan ne muka dan ba da sauki, amma saukin da muka bayar ya kasance dole mutane su bi dokokin da aka saka na rage yaduwar wannan cuta. Dokokin sun hada da wanke hannu da amfani da safar fuska, da ya kasance kana saka tazara tsakaninka da wanda kake tsaye tare da shi, sannan kuma ya kasance ana gwada kamar temperature, wato ana gwada jiki, ana ganin a tabbatar cewa mutum bai da zazzabi. Abin da zan tabbata dakta shine misali kamar daga yau talata mutum zai iya zuwa ya shiga masallacin unguwarsu ko cocin unguwarsu ya ibada kenan. Akwai dokokin da za a saka su dole wayannan masallacin da wayannan cocin da dole sai sun yi shiri tukunna kafin a buɗe su. Amma abin da muke so shine jihohi su za su dau ragamar wannan abin. To kamar kasuwa misali Kano kun cire wannan dokar ta kulle, ina batun kasuwa? To kasuwanni duk wayannan al'amura duk za mu bar wa jihohi, kowace jiha za ta duba yanda halin da take ciki. Kamar misali ina batun makarantu fa? Yawa, so batun makarantu abinda muka duba muka gani wato yara suna cikin wa'anda suka fi kowa iya ɗaukar wannan cuta, ba za su nuna cutar ba kuma su yada wa yansu. Kuma ka san makarantun yadda tunda yara ne ba lalle su gane duk waɗannan dokokin ba. Abin da ba ma so shine yara su je makaranta su dauko wannan cuta su kawo wa kakanninsu a gida, abin ya yadu a zuwa samu matsala. Kamar yanzu ina ka kwana dangane da wannan cuta, tana raguwa ko dai me ake ciki kuka ba da wannan shawarwari? Abin da jama'a ya kamata su gane, cutar nan fa bata tafi ba, tana nan. Idan ya kasance kai shekarunka ya wuce shekara 60 ko kana da ciwon sukari ko wani hawan jini ko wata cuta da za ta rage maka garkuwar jiki, idan ka kama wannan cutar tofa akwai matsala. Dr. Sani Aliyu kenan, babban jami'i a kwamitin shugaban kasa karin annobar corona a Najeriya. Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com idan kuna buƙatar ƙarin bayani kan matakin na gwamnatin Najeriya. Da kuma labarin da muka wallafa akan abin da ke sa maza yi wa mata fyaɗe a Najeriya, da rayukan mutanen da suka salwanta saboda labaran ƙarya akan corona. Da kuma yawa masu corona yanda ya haura 10,500 a Najeriya. Da haka agogo muke cewa karfe 7:16 a Najeriya da Nijar din. Umai Masani Abdulmomin ke gabatar da wannan shiri na safe daga nan sashen Hausa na BBC. To
gaba a cikin shirin zamu ji abin da yasa tsawon gwamnan jihar Imo kuma sanata a yanzu Rochas Okorocha ya soki gwamnonin Arewa kan hana almajiranci. Idan muka je jamhuriyar Nijar, wata tawaga ce ta majalisar dokoki ta ziyarci yankunan da ke karkashin dokar ta ɓaci. 'Yan majalisar sun gana da hukumomi da kuma mazauna yankunan don jin ta bakin su game da halin da suke ciki kan abin da wannan doka ta haifar. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu. Kwamitin tsaron ne na majalisar dokoki ya umarci mambobin shi da su fantsama sako da lungu na yankunan jihohin kasar da ke karkashin dokar ta ɓaci ta dalilin yawaita hare-hare daga kungiyoyin masu da kayar baya don gano halin da mazamna yankunan ke ciki, musamman yadda suke tafiyar da rayuwarsu a wannan yanayi, su kuma gano alƙiblar da yankunan suka dosa, ci gaba ko akasin hakan a tsawon ita wannan doka da ta haramta abubuwa da dama a yankunan. Dan majalisa Idrisa Mai Daji na daga cikin 'yan majalisar da suka ziyarci yankunan jihar Tawa. Ta manhajar WhatsApp ya bayyana mana abin da ya ba su ƙwarin gwiwar gudanar da wannan aiki. Wannan dokar ta ɓaci ana hana ma mutane hawan motuna, akwai kasuwanni an lige kuma da abu da yawa dai wanda suke ana hana mutane shi saboda ba sojoji dama su yi aikin su na tsaron kasa mai da kamata. To alhamdulillah duk wannan mutane mun samu sun ce wannan dokar da an kaza ta kawo kwanciyar hankali cikin wannan jihohi, saboda ni da an ga wani moji an san kenan wannan mojin da aka yi ba mutanen karkarar ne ba, waɗanda ne masu santa da hankali, kenan sai a bada da gaugawa a shaida masu soja ko a shaida mu wanda ya kamata a faɗa ma. 'Yan majalisar sun gana da rukunan al'umma daban-daban na yankunan jihar Tawa da ke karkashin dokar ta bacin. Hakan yasa na tambayi dan majalisa Idrisa Mai Daji ko me suka gano. Wannan matakin ne ya kawo musu kwanciyar hankali da kwanakin baya da babu shi. Wannan magana ta bi kuma wacce ne na tattalin arziki, ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda aka ce partenaire technique financier waɗanda imanitar ba san haka aka ce musu ne, suna kawo matalakawa taimako saboda tawayar da an kai musu, suna aza proje da yawa waɗanda talaka suna yin aiki a cikin su. Bayan ga jihar ta Tawa, jihohin Talabere da kuma Difa na daga cikin jihohin da kwamitin tsaron na majalisar dokoki ya yi kima da tawagar ta 'yan majalisa don gano halin da ake ciki. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da mahukunta ke laliban hanyoyin da za a inganta rayuwar almajirai. Tsohon gwamnan jihar Imo kuma sanata a majalisar dattawan Najeriya Rochas Okorocha ya ce akwai buƙatar gwamnatocin jihohi su haɗa gwiwa da masu hannu da shuni wajen tallafawa almajiran. Jihohi da dama musamman ma waɗanda ke arewacin ƙasar sun dukufa wajen mayar da almajiran da ke yankunan su jihohinsu na asali bayan barkewar annobar corona. Sanata Rochas Okorocha dai yana da wasu makarantun ƙarƙashin wata gidauniyarsa wadda take taimakawa 'ya'ya marasa galihu. A tattaunawarsa da Ibrahim Isa ya ce idan aka magance matsalar yunwa da talauci da almajirai ke fama da su, babu wani aibi tattare da almajiranci. Almajiranci ba ita ce damuwa ba, damuwan shine talauci da yunwa. In ka tuna kalmar almajiri ana ce da ita almahaj kuma farkonta shine tafiya da shi Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Mecca zuwa Medina. To mutane da suka taso da shi suka biyo shi don su je su nema ilimin akan musulunci shine ya kawo magana almajiri. To ba almajiranci ne damuwan ba, damuwan namu shine talauci da yunwa. Kaga a da mutum ya tashi daga garinsa ya je wani gari, za su manyan mutane na wurin ko kuma gwamnati su ba su taimako, su ba su wajen kwanciya, su ba su abinci, su samu ilimin nan su kuma ba don su je su yi bara ba. Amma yanzu abin da yake yi bara ne shine damuwa. In za a sayar da bara, a sayar da talauci da yunwa, ita almajirin baya da wani ita masara da kayanta. Shi abin da ya kamata a yi, mu iyayen, mu gwamnati, mu ya kamata mu duki nauyin wani abu. Da kuma jama'a wanda ya lalata muke su da abun hannu. Misali yanzu haka a Rochas Foundation, yaran da suka wurin dama ainihin su yayan almajiri ne, yayan marayu. Amma da muka ba su makaranta, su yi makaranta allo, su zo su yi makaranta boko, a ba su abinci, ina damuwa ba damuwa yi. Gwamnatoci da dama a matakin jiha haka zuwa tarayya duk ana kukan cewar da kyar ake kokarin ɗaukar ɗawainiyar da ake ciki.
To ta yaya kake jin za a iya ci gaba da wannan tsarin da kake magana kamar irin yadda kake da gidauniya? Tambaya ta tukuna yaran nan ai namu ne ko yaran mu ne ko ya kamata mu duki nauyin ko da ya za a yi domin yaran mai suka sani ba suka kama kansu duniya ba ko kuma yayin su da suka haife su ba su da hali yanzu siyasa aka fara wannan bara mu gwamnati da wanda ya ba su abun hannu mu ya kamata mu taimaka kuma aka hada hannu ana yayi wannan domin ba mu haka ba yanzu yaran nan suna ganin talabijin suna ganin mutane suna ci abinci suna sauti suna abubuwa suna kwamfuta suna ji daɗi rayuwarsu su kuma su tambaya kansu me ya kawo mu duniya nan me muka so yi ita ce fa Boko Haram ita ce sace-sacen da ake dinnan duka don haka abu ne damuwa ne wanda ya zama a gwamnati da kuma mu wanda Allah ya tamke mu kamata mu hada hannu mu san abin da za a yi kuma babun da za ce ma abun ya shafi arewa ba ko kai daga kudu ne ko daga arewa ba ka sa baki ba in abu ya taso ba fa wanda sai zo sira ma mu yi shanya a yanzu tunda akwai rana. Kana nufin a ci gaba da shi tsarin karatu na almajiranci kamar yadda yake ko kuma kana nufin akwai sauye-sauye tukun na zamani da za a sa? Na ce yaran nan a sa su a makaranta a taimake su a ba su sana'a a ba su aikin yi a ba su abinci wa ma san wanda zai zo ma shugaban kasa gobe yawanci manyan mu fa sun taba harkan almajiranci yau dinan kata wani na da motar da baya bukatansa wani na da rigunan da baya bukata wasu masu a ci abinci su su ba takarensu to wannan in aka gama mutane suka gano wani abin zai su dan kawo a dan taimaka mutane. Kai kana da irin wannan makaranta ta gidauniyarka da kake taimakawa marayu yaya girman ɗawainiyar yake? Ka fita da abu ko a cikin kaka ba wani ko a jikin kaka ba wani ai zafi ke to amma baka jin don zafin ta baka ya ka taimaka wani su ba rashin hadan kai ne fa tukuna rashin hadan kai akwai ayyuka da yaran da su ga ana magana noma a sa su a noma a yi makaranta a cikin noma to a cikin gona a sa su a wurin akwai musu yadda ake sira hannu. Gwamnatocin jihohi su suna tunanin ya kamata dai yaran a mai da su ne garuruwan su gidajen su gaban iyayensu sannan a duba hanyar da za a fito don tunkarar wannan matsala. To yanzu in ka kai su gidajen su an daina ita baran kenan ba baran kenan yanzu ba talocin kuma ba yunwa din ina wanda ubansu da wasu sun mutu fa ina sa su ce. Kai ma ka rike kujerar gwamnan nan kana jin gwamnatocin jihohi suna da sukunin da za su yi wannan? Sosai ma za su yi ai wato shugabanci da wahala amma kuma ya danganta bai kasa a gaban ka. Sanata Rochas Okorocha kenan. Kuna iya kallon bidiyon wannan tattaunawa a shafinmu na bbchausa.com da kuma karanta yadda cutar corona ta sa beraye na sauran fusata. An fara karɓar labaran da za su shiga gasar rubutu ta gajeren labarai ta mata wato hikayata wadda BBC Hausa ke shiryawa. Wannan ne dai karo na 5 na gasar ta mata zalla wadda ake yi duk shekara. Shugaban sashen na BBC Hausa Aliyu Abdullahi Tanko ya yi wa Fauziya Kabir Tukur ƙarin bayani dangane da gasar ta bana. Mun buɗe wannan gasa tun daga ranar Litini wato 1 ga watan Yuni jiya kenan kuma za a rufe karɓar shiga wannan gasar a ranar 24 ga watan Agusta kuma kamar yadda aka saba duk shekara gasa ce ta mata zalla kuma gasar ta bana wato bambancinta da ta kowace shekara shine kasancewar za a yi gasar a daidai lokacin kulle wanda hakan watakila zai baiwa iyayenmu mata damar su ƙara mai da hankali su yi tunani su yi rubutu a natse ba tare da samun wasu matsaloli haka na yau da kullum ba kasancewar wato sauran abokan zaman su wato mazan su kenan galibi suna gida wanda hakan zai ba da dama a raba hannu wajen tabbatar da cewar an yi rubutu an ago labarai masu ƙayatarwa. To kamar komai ita ma wannan gasa tana da ƙa'idojinta. Menene muhimmancin duba waɗannan ƙa'idoji ga matan da suke son su shiga gasar? To babbar ƙa'ida dai ita ce kada kalmomi su wuce 1,500 kuma kada su gaza kalmomi 1,000. To muhimmancin haka shine a ƙa'ida na gajerun labarai a tsari na adabi akan ba da wannan adadin ne saboda ya zamto labarin bai yi tsawon da masu sauraro ko kuma masu karantawa ba za su manta da cewar suna karanta wani labari ne haka zai kasance wato daidai lokacin da mutum zai bukata ya karanta ya fahimta ba tare da ya ji ya gaji ba ko ta ji ta gaji ba kuma ma'anar ta fito da kyau sannan kuma daidaitacciyar
Hausa da Nahawu da sauransu, wannan ka'ida ce da ake bi a gasa a kowace iri. Idan gasa da ta shafi rubutu, su yi abin da mutane za su gamsu kuma su fahimci abin da ake magana a kai. Akwai ka'idojin shiga wannan gasar da za a iya samu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To kamar ta yaya ake turo labaran? To za a turo waɗannan labaran ne ta adireshinmu na email, wato labari.bbchausa@bbc.co.uk. kuma duk wacce bata turo labarin ta ba kafin ranar 24 ko kuma zuwa ranar 24 ga watan Agusta, to ba za ta shiga cikin wannan gasar ba kenan. Kuma wacce ta turo labarin ta ga wannan email din kafin jiya Litinin 1 ga watan Yuni, ita ma ba ta cikin wannan gasar. A don haka a cikin wannan ƙayyadajjen lokacin da muka ɗeba, kowace mace da take sha'awar shiga wannan gasar za ta aiko da nata labarin. Kuma kada a manta a hada da adireshin email da kuma lambar waya da adireshin gida, ta yadda waɗanda suka yi zarra za mu iya samun sauƙin tuntuɓar su domin a ba su kyaututtukan su a bikin da za a yi nan gaba a birnin Abuja. Shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko kenan. Waɗannan rahotanni na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga labaran wasanni a takaice tare da Muhammad Abdu. 'Yan wasan Liverpool sun nuna goyon bayan masu zanga-zanga a Amurka, waɗanda suke tur da hukumomi kan kisan da wani ɗan sandan ƙasar yi wa wani bakar fata George Floyd. Sun nuna goyon bayan su ne ta hanyar dakatar da atisaye, sannan suka sanya gwiwa ɗaya a ƙasa a tsakiyar fili a Anfield. An ce 'yan wasan Liverpool ne da kansu suka buƙaci haka a lokacin atisaye a jiya Litinin. Dan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Odion Igalo ya tsawaita yarjejeniyar ci gaba da buga wasannin aro a Manchester United zuwa 2021. Igalo mai shekara 30 ya je Old Trafford da taka leda a watan Janairu daga Shanghai Shenhua ta China kan kwantaragin ƙarshen watan Mayu. Ranar 17 ga watan Yuni aka tsayar don ci gaba da gasar Premier League ta bana. Da za a fara da kwanton wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da karawa tsakanin Arsenal da Manchester City. Haka kuma za a ci gaba da gasar Serie A ranar 20 ga watan nan da muka shiga. Sai dai kuma har yanzu ba labari kan ci gaba da gasar kwallon kafa ta Najeriya. Sharu Rabi'u Halan Gyaranya shine shugaban kwamitin alkalan Premier Najeriya kuma mamba hukumar kwallon kafar Afirka. Yadda kuka duba yanayin abin yanayin ita wannan annoba ya fi gaba baya a wannan kasar a karin jama'a da albarka, shine yasa akwai bukatar a yi takatsantsan musamman wajen dawo da harkoki su ci gaba da gudana kamar yadda aka saba, saboda yanayin da aka samu kanmu an tafi yau a karu gobe a ragu, yau a karu gobe a ragu. Amma dai na san mahukunta suna iya bakin kokarin su za a sami wato tabbaci ko kuma wani abu wanda zai nuna mana mafita yadda mutane za su gamsu da tsarin da ake. Shugaban hukumar kwallon kafar jihar Kano kenan Sharu Rabi'u Halan Gyaranya. Daga karshen shirin gwamnatin Birtaniya ta amince a gudanar da gasar tseren Formula 1 biyu a filin Silverstone a wasannin bana a cikin watan nan. To madalla, an gaida Maman Skifa wanda zai dawo da hantsi da cikakkun labaran wasannin. To yanzu ga wasu sakonnin ku inda Sanusi Ibrahim ke cewa Rogers ya yi magana mai kyau. Karatun allo shine hanya ta farko da aka fara karatun alkur'ani a kasar nan, kuma wato tsari ne da a yanzu yake buƙatar a zamanantar da shi, ta da za a tsugunar da almajirai wuri ɗaya ake taimaka musu da abin da za su ci su sha, ba sai sun je bara ba, don bara ce ke ɓata sunan neman ilimi da kuma ɓata tarbiyyar yara. In aka yi la'akari da hanyoyin da almajirai kan bi a wasu birane wajen neman abincin da za su ci. Shi kuwa Khalifa Sharif ya ce abin da ya burge ni shine bayan ya zayyana matsalar sai kuma ya zo ya nuna yadda za a gyara, kuma har ya ba da misali da irin kokarinsa tun kafin wannan lokaci akan kawo gyara. Haka kuwa duk da wanda ya yi wannan kokari to ya kamata a saurari ra'ayinsa. Sai wannan sako da muka samu daga Zunnurain Usman da ke cewa da kuke
cewa bai taimaka ba, ina ganin ya taimaka lura da cewa ya bude makaranta. To wasu daga cikin sakonnin masu saurare kenan kan batun almajiranci da muka samu. To ga kuma wani sako da muka samu kan cutar corona, inda wani ke cewa kullum cutar corona ba a samu warkewa sai dai karuwa. Sako daga Mustapha Hussein. To duka annan muka kawo karshen shirin da Aisha Sharif Bafa ta hada mana. Ahmad Wakili Sadani da komai Masani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi. Allah baya da dole dukiya ko yanzu